Assalamu alaikum ‘yan uwa masu sha'awar soma kasuwancin forex. Da farko dai ni sunana Sahal Ismail. Insha Allah a wannan tasha muna so za mu soma koyar da yadda ake trading forex kyauta ba sai ka biya ba, kuma insha Allah muna so mu dinga muku bayani yadda za ku gamsu, yadda ko class ka je ko menene ba lallai a ma bayani irin wanda za mu dinga ba insha Allah. Da farko dai aka ce foreign exchange. Menene foreign exchange? Canji ne ake na kudaden kasashen duniya. Misali akwai euro, akwai pound, sannan akwai yen. Kai ne kake expecting cewa yau JPY zai tashi, to idan ka je ka yi siye shi ka in ya tashi kana da riba, ko kuma kake tunanin zai sauka sai ka je ka yi sell ɗinsa sai ka samu riba. Forex yana nufin foreign exchange kenan, kamar yadda na gaya muku. An haɗa forex ɗin nan ne ya zama na foreign exchange. Misali ina nufin forex shine foreign exchange, sai aka cire wasu kalmomin sai aka mai da shi forex, kawai aka tsagaita abun. Amma yana nufin canjin kudaden kasashen waje na duniya kenan, shine forex. Insha Allah za mu soma wannan koyarwa. Mutum ba wai sai yana buƙatar dole kwamfuta ko wani abu ba, da wayar ka ma ta hannu ya yi ta kaɗai ta ishe ka. To amma mutum ya zai gane wannan abu. Kasuwancin nan ana samun kuɗi sannan kuma ana losing na kuɗi. Abinda mutum yake buƙata shine ƙwarewa, risk management, da sanin ma ilimin technical analysis da kuma fundamental analysis. Su ne abubuwan da ake so mutum ya soma iyawa kafin ya soma kasuwancin forex. Sannan akwai irin su demo account da mutum ya kamata a ce ya nema. Demo account kuɗi ne normal za a baka amma ba na gaskiya ba ne, wanda da shi za ka soma gwadawa kana testing abin da kake koya a ciki. Insha Allah masu sha'awa wannan tafiya tare da mu za su yi mana subscribe da like da share domin 'yan uwa duka su amfana. Masha Allah.